auren duk kodiyanmu ne da ni da wannan malam na kofar gida. To akwai sauran magana dan yara suna kai suna kawowa wurin su suna yi musu alheri. Da sauran magana gargaɗi ne kuma ai bai kai gargaɗi ba wani. A'a ba ban san gargaɗi bane. Wani in ya bar dukiyar shi wani bai ya bar. Kal aje ayi da nama ya da homo danyi. Kal aje sai an sa amarya lalle kura ta tashi daga baya. Ko ba gaskiya ba. To akwai kuɗi. Wannan duk irin abubuwan wanda ke dangana in ya nema a bai. Sai ya nema dan nan ai ba a zama biyu. Kalle ya ga abu wurinka ya ce yana so baka bashi ba abin da ya baka bashi kayan shi wahala kai da shi kaji to sauran magana kuma ita rage shi wannan yaro guda ina da sahi kuɗi abin da ya bata shekara 40 ba kuɗi bane dunkule yake bata sayayya ce wani wata atanwa wani ɗan takalmi kuɗi har suka yi kamar ni dai iyaka ta su ce mu an ba mu kaza in sa yaro dan makaranta ya rubuta to jiya karambanin mine ne ban sani ba suka dauki takardar suka nasa a ruwa da sai in dauko muku ma takardar ba an nasa ta ruwa da na ganta a ruwan dauka na watsar wannan an ci nashi jikka 40 wannan an ci 37 da dala 100 abin da aka ce ni dai wa'anda na sani ban san ba abin da suke amsa a waje wanda su babu wani iyo ni dai daga waje na kai akwai wata sallah da aka yi ko sallah azumi ce ni ko talayya akwai wani yaro amma yanzu bayyana ya fi musu turmi biyu da ita da ƴan uwarta ni ma har ya ba da turmi aka kawo mini su kenan dai wa'anda na sani a bayyana in dai ba ɗan uwan shi ba wanda bayyana ai ba zance ne to yawwa to ma sai mai 37 da dala ni dala 100 ma sai in cika in dan Allah rigima in dai ta kare ta cinko 100 ce alhamdulillah ne sauki ce sai in cika wallahi in kuka bada 37 din ba cika sai ji abin da zamu yi cikin murna sai in cika cikin murna ne zamu wallahi amma yanda nake so yi 37 wani kakanmu da yake Allah ya mishi arziki ya ce maka wallahi in zai mun galgadi yakan ce wa mun sutura wa aleka ko ni mutum zai yi na asiri ko ni mutum zai yi na asiri bakin ku kanan kama ku wanda yarinya na ba ku dan sun man da Allah ya sauƙaƙe muku in kuna da niyya to na buɗe muku hanya yanzu kenan abin da muka bada ka 50 ka 40 a bisa ma za wannan na ramuwa ya ce san abin da za a je a faɗa mishi abin da aka yi shi ne ko ha to haka ne haka ne ga 50 ga jika 50 to da shi ne ko to da shi ne yau kuma wannan tsakanin mu ne da mu da shi aha to shi kenan goma da ran goma da aka wata fari yawa na aika ta godiya ce ai ba a gama su da wa'annan na godiya ne ba a gama abin da za a yi shi kenan shi kenan abin da ya rage iyakata da ku a samu ranar alimi in kun ka hanyar ku a samu ranar alimi abin da ya rage kuma akwai muku matar ku Allah ya ba ta kamar lafiya kuma ko na yi barci da sare ba wallahi Allah wallahi ai wannan abin ya yi daɗi kwarai alheri ne ai yaran nan gidan wawarsa ake wawa ake wannan ma abin da ya ka ɗan jinkirin da yake cewa armin gida zai musu ai ana tuna an armar da su ne shi uban ba shi ma da har kullum sai ya ce shi sai ya wanki da yan uwan shi to yanzu a yi armar ka a yi iya 8
ai duk kuma ka ce ka gama su da arman gida sai na da asirka wani ya samu albarka a auratayya wani yake samun albarka sosai ka tsaya kai kan ka tsaya sannu ai ka san yaran da kuka so ai ba a ba ba haka gashi ka bi ka ba aha to shi ya ba ku kai wa da a mai da hankali yaran da haro musu aiki da haro musu aiki yanzu na aka ce maka annuru ta yi dan Allah dan annabi nake gaya maka in ka zo kofar gidan wannan daga mota sai wannan karamin abu ya kara moto sai keke haka za ka rika gani suna kai suna kawowa ni kuna sa su gida sai su niki ai ban ne yarda ban da lamunta ban da lamunta wallahi sannun ku to a sabkala ne a gaida shi a gaida shi a gaida shi a gaida shi to madalla to ka fito to madalla to sai ju la to madalla alhamdulillah misalin mutum kenan da rabon na daji abin ya ji haka Habiba yaki Dalla ki zauna nan zan aike kin ajima kaɗan za ki kira mata malam kin ji ki zauna kake nisa ki zauna nan kofar kati Salamu alaikum. Alaikum salam. Ku shigo mana. Ai Allah ka mu. To bismillah. Bismillah. Bismillah ya mare. Ka san Allah. Tun da kuka tafi in ga maka sai gaba na ke da. Ya waka da dam. ai da na waka da ya kawai To dan da kake ko an goro. zuwa min shi. To Tambaya mu. Badawa an bada. masha Allah. Komai da komai a yi. Da kyau. To abinda aka yi To sadaki. To ba na fili ba ko? Yawa. mu dai abin da nake so duk abin da za a yi amma dai kar ta bude. Yake mata jika goma inda aka tsaye da doka. To shi kenan. Sadaki jika goma. Shida da rai. Sadaki jika To. kudin murna na an tambaya aka ba aka ba da shi kafa a yi jika sati akwai ramuwa ta jika ka ba a yi jika ɗari to bayan da kamar an kare komai za mu ta sai tana ta ce akwai wani yaro an ci kudin shi jika 37 da rabi ta ce to tun da an yi haka ne a bashi ta ce a watakila ko ya aiko ko bai aiko ba da to gaje jika 38 don ɗari maki wani a aji in ya aiko ya ce a bada wannan kuɗi ga su kimani in kuma bai aika bai amsa to shi ke na koke san ta aika mai a aika mai in ma da waɗansu in ma akwai wani tambaya ba da ana garaji to ita dai kuɗi a wanda dai lissafi dai jika 138 jika 138 komai da komai komai da komai an ƙare jika 138 to ai shi kenan amma mun yi baki da baki da to abin da za a faɗi ɗar ma'ainihin jika goma na sadaki to na ji ko ce to wannan ma ake sani wurin zancen ramuwa ai ba shi ake ba an ba da kaza da kaza da kaza duk ba su ciwo an sadaki dai jika goma shi aka biya kaya kuma abin da aka kawo abin da aka gani a bibi shi aka gani kuma sai inda wata magana ka bayan wannan to ko babu sai shirye-shiryen kaya ka shirya
akai kaya kawai haka ne ai ka san a bari ya huce shi kare ban wani kwarai da ke Habiba ya ki ki leka nan gidan su matan mallam kin ji ki ce ta zo kuma ki wuce can gidan su Hadiza ki ce ta zo ina kiranta kin ji ki ce su zo maza yanzu Rikariya aikon Allah ya abu mutum ne ga shi shawo kai da ake cewa shawo mai gaugawa ai duniya ne a maka namun nan kuma gani wannan kai ma da a wannan kuki ba wannan kasimiyo ne ya mala ne kasimiyo ne ya sun yawa mala hai sai zauna daga can mala ne ya za da goma ka da bari sai kuma ta mala sun sai dai kai mala in sun iso yanda aka yi a da suka daka shi ka daka idan al'ada ake wadawa wani al'ada ce ka gani kuma kar a an kai ba sai an wadantar da su kana da kuma to gafara Allah ya gafara matsona Allah ya gafara Hadiza ba na mun yawa to zauna ke an ya wuce a ta tsaya dai nan ma kike da ka dawo wato Allah ya ni ba ma ku ga a barci ke ka yi tsalladin ma gargarwa ka yi an ma gargarwa abin da yasa nace dan na ban ku ku da zamna na tsalladi ne kowa kin zo muka an gwa a ka yayi daga hankali inda ba mu ce inda ba mu yi shi kuma ya wuce ai na zamani a ba wai abin da ake nuna kayan kilo kayan ne ba ya tsari ba da kayan ne inda isa ba a kara ni ne kanci kai ana ga ni karkaro da ita kai in ta so gidan ka wata abin da gani akwai turare duk ga sanan kasa su duka ba abin da babu a yau kaya ai ya yi barkala ni magana abin da sai ba ki dago nan wajen ba arawa ba ni rage ba wani ango ne ba ka tsayawa ango wannan ka gargaro a yi can gidan malam zuru can wajen filin bal miji kara shi yawa to can dai madalla yanki da shi masa ko yanki da masa ba haka dai kana yana can kasa na bari yana can kasa Hadiza yana can kasa Hadiza ya ba haka shigo ke ka ma ki dauka dora mata ta kuna arihi a wai a shaida mata irin al'adu wanda ake ko ba to Hadiza ne wata sani ba yawa to an ba za ki tattara mutane ai dai abin nasara da wannan kuma wannan saura kowa yanzu abin da zaki yi ba yanzu ba a buɗa ba ka san da in za kai kaya ma na abin na sa'ani sai an taro mata wajen goma yanzu ku kaga ai mu biyu ne yawa to ai ana tafi ana buɗa ana kin san da abin da ke cikin kin san abin da idan kun je Adela idan kuka je kin ji ko abin da duk da in aka diba aka ce wannan kayan sun akwai kaya daban da na aji ikon Allah mu ba san abin da ake yi ni na san abin da ake ko da yake bani arme ba amma duk mun san ki kai ana kai aka yi dole muka kai kai hadin da mun kai kaya gaba ango da shan mu kai mata wannan kaya ko ta amsa ko ta gode ko sun ce yayi kadan ki kira ta daki kin ji ko ki ce mata akwai sauran turare za a kai shi daga baya kin gane ko na gane haka yanzu turmi 11 yaji na 12 a can kuma yanzu akwai turmi 3 yaji na 4 dama kaya 15 ne sai wato amma ta ni kina tsalle fa ina sama da halima ma da kanka ni ba ko fura ki mini ki ce ina ga to kice ina gaida baba to a gaida baba ki ji ko ke wannan abu yake wallahi kan Allah ali ai tun ranar da muka shi da muka gaida a da muka zo wannan an yi mantuwa da su kuma sai ta wannan amin kudin din su da sa ba sa ba daga baya aka yi a ba shi ke ta shi a
mace gidan gashi da ta gyara shi amma ikon mijinta take bai yadda abin da zai ci shine baki san ba na ta malam zuru ikon shi take sosai biyan ta su biyu ne da Laraba da ƙasa wannan Laraba sai ta dauko mata magana kasan nan sai ta dauko mata magana amma dai Laraba ta akwai kirki yo Laraba ce zan mu kai kayanta wannan mace ga ke da isa kan wani ya zai wallahi mu je dai Allah ji kanmu kidan mu ba mutane ko Allah ji kanmu dale maraba dale to ga har ku je maraba wanki ake sha maraban ku an ta tabarma marhaban lalan ku ku zan na ga tabarma maraban ku lale an daure yawwa kaya ne kike tsantsanewa kayan yara ni ba su nan kayan duk kowane aka sa aka tai talla aka komo sai a shirge shi yanzu ba sa wanki a'a ina da yadda na a gidan nace dan tsantsane musu su suke wanke kayan mata su bar kalla haka wallahi sai an musu wanki ina muna lahiya lau ina gida lahiya lau barka ina unguwar ta lahiya lau ina zahi lokacin shi madalla yanzu kuke tahe wallahi yanzu muke madalla kashi na abin arziki ne muka kawo abin arziki wallahi daga ina daga wajen wannan yaron dan Ladi ba an zo an tambaya haka ne ba to madalla da bahi kan bugi karfe yanzu daga zuwan su gida ni mai gida na ma bayyana ya huda to zuwan su gida ka gaggauta to madalla nace to a bari da har yanzu in sheda da yazo na sheda ne yace ya ku tafi mana to madalla wallahi madalla da karshen mu muke nisa wallahi gidan ma sai da muka rika tambaya ina cewa ina ne gidan kara da kiyashi aka ce wata kara da kiyashi muka ce matan malam zo wallahi haka ne wallahi to madalla bude miki ake yi ko to kilan mare to madalla kai wallahi gidan muku ai bai da mawu ya ganewa wallahi yau kike gani abin da baka sani ba haka ne ho wallahi to kai akai Allah kada ya a dadda gadi to madalla tana gidan shi mahi wannan ma sai Allah sai a samu madalla mahi wannan ma sai a samu abinda kuka rage kudin dinki to mun ji ai na komo to kan da kan akai ta dai na dai ba ta amana na sani sai hakuri wallahi sai ka hakuri dan da na diba dai na gare na ya dauke ki na ba ta amana na gode ni ma ku na dauki amana wallahi na ba amana ya Allah ya yarda ni ma na dauki amana madalla madalla an gode wallahi an gode kwarai wallahi za ku tahiya mun ba ku lahiya ta kawo to hana ta ka sannan wallahi wannan ai wahala ce wallahi na gode wallahi jama'a da amin amin to ku gaida gida Allah sabke ku lafiya Allah kiyaye hanya ku gaida gida wallahi abin da yake wanda dariya duka kawo wannan takalmi kamar kujera kai wannan ina Laraba ina ita ina sa wannan sai dai sai da su wannan ina ran tashi ma sa su daki wannan ko ne
ni ne wannan kuma oh to ni wannan ban san ba ko ne shi dai ba kallabi bane. Premier, le candidat est arrivé le premier dans le cercle, donc une 3e étoile pour école Jaguindi Madrasa.